ADDININA, oh ADDININA. ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Kaga da mulki tun kakanni musulunci bai taba tasiri ba. Kashi ubangiji ke cewa ya yanke hukuncin gar abota ma kowa sai shi. Gar kamasi abin bauta. Yau dai gani na taho in ga Amina da kake hana ni bacci akan ta. Na san baka san abin da ke faruwa ba dangane da Amina. The Yarloko Films Production, who brings so say da kudi, Hafsat think once again to a story series film that is amazing, religion squeezing and the vigorous adaptation. Kina son wannan yaro Sadiq? Ni dai ba ai. Auren Amina da majanunan sarkin nan ba ai. ADDININA. The freakish story ever. Copyright to the Islamic history, Hadith, Quran and Sirah. Abin da zaka faɗa ina jin ka. Addinin mu ba mu da haka ba. Kai, ba zan ɗauki kuɗin nan ba nawa bane. Idan na bai son zuciyata, na ɗauki kuɗin da ba nawa ba, to tabbas wata rana zan ɗauki kuɗin da ba na tsintuwa ba. Gashi ko Allah madaukakin sarki ya ce innan nafsa la'amaratin bisu. Kai, ba zan ɗauki kuɗin nan ba. In a village, the king, which is not Muslim, and the teacher of Islam in a city, who is always in the intention, habilitation, and recastication to expose Islam existence, da'wah perambulation, love transmogrification, and the followers to the king, they are guide no God but Garak Amasi. The producer, Palalu Abubakar Uba. Baban Sadiq. Sound by Abdul Paragon. Costume, makeup, decoration by the gentle handsome Maawiya Passion. Assistant director, the silent brilliant to the movement, Abdul Yarloko Girmani. And the story, screenplay and directed by Malam Nasiru Hizba. The actors and actress, Anas Sonwaga, Hussein Asnanik, Isa Shehu, Abdurrahman Opisa, Duru Mai Hasbiya, Zangon Kaura, Sumayya Sumi Naija, Hadiza Katsina, Malam Nasiru Hizba, Maawiya Passion, Abdul Yarloko Girmani, and the upcoming gigantic actor Abdul Paragon, coming soon.